Hai, wato ƙasan nan muna cikin wani yanayi. Muna cikin wani hali na nafsi. Ana fati. Tebura sama da ƙasa karɓa muke yi. Allah zai kawo mana sauki kawai shi. Malam ya haka? Ya za a yi ka zo ka zaya a kaina? Tashi za ka yi ɗauri. Kai ban gane in tashi ba. Da wayacce ka ji na faɗa ma so nake ka tashi in zauna a inda kake. Kai duk faɗin filin nan gun ba zai ma ba. Bai mun ba. Sai kai. Sai in yi. Kai fita fitina fa ya za a yi ka zo ka same ni a guri kai ni za ka gaya wa wannan ne za ka buɗe ido ne. Ka tashi. Zancen kake so. Madalla kai. Yawwa.